Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar annabi, masoya masu ƙauna ga wannan janibi na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Saƙo na musamman zuwa ga ɗaukacin al'umma, maza da mata, yara da manya, daga bakina ni Abdul Jabbar Kabara. Ma'ana wannan saƙo da manufarsa shine kan waɗannan kalmomi da aka daddatse, wanda ni ina cewa natijarsu ta fito ne daga hadisai na ƙarya, kuma ina yaƙi da su don kare darajar annabi da rasawa da magautansa makamin da suke yaƙar annabi da addinin musulunci da su. A daidai lokacin da wasu suke datsaya suna cewa a'a ni ne nake faɗar wannan abu, babu su a cikin littafai. Masu sauraro hankalinsu ya rabu, masu bina da suke iya samun lokaci su ji sun gane me nake faɗa, amma wanda iya datsewar suka ji ko suka gan ajiye wajen zama da aka yi ana cewa nuna gun, ina cewa ba lokaci, to irin wannan ba su fahimce ni ba. Me nake nufi da cewa ba lokaci shine hadisan nan wani lokaci a samu 10 ko 10 ko 20 ma, duka suna magana ne kan abu ɗaya. In aka tattaro su guda sai su fitar da wannan natija wadda nake yaƙi da ita. To sadda aka ce a minti 10 ka nuna maganar da sai an haɗa hadisai aƙalla 10 ko 20 sannan ta fito, dole ka ce ba adalci ba, a baka lokaci ka kare kanka. In ya karu shi kenan, in bai karu ba a ɗora daga nan. Abin da bai samu ba kenan ajiya. Kuma aka ce da cewa an ce in nuna ban nuna ba, wanda hakika lokaci ne ba aban ba, domin natijar hadisai ne akalla 10 ko 10 ko 20 take ba da wannan ma'ana ko wannan sifa ko wannan suna. In ana son a nuna wannan sifa ko ma'ana ko suna, sai an ba da damar karanto waɗancan hadisai sannan wannan ma'ana ta fito. Wannan shi nake nufi cewa a ba da lokaci. To amma duk mu yanke ta gaba ɗaya, mu tafi kotun Allah mu ɗunguma. Wannan shine masarin asirin bayyane, masanin asirin ɓoye, kuma gare shi za mu koma ya hukunta mu. Ina cewa da al'umman musulmi, idan waɗannan maganganu miyagu daga ni suke, ƙirƙirar su ne, babu su a littafin hadisi, to aiko lallai wannan ya isa babban laifi da zunubi da ya wajaba in gaggauta tuba. Ba ma sai wani ya ce min ko wani ya tilasce ni ko ya sa ni ba, wanda kuma ya tilasce ni kan wannan in har da gani ne ban da masoyi irinsa. Amma in ba da gani ba ne, daga waɗancan littafai ne, to wannan kuma ya zama wani abu daban. Sai mai roƙon Allah ya haska wa al'umma su tashi tsaye, mu tsarkake addininmu, mu fidda hadisan ƙarya daga ciki domin gudun kar a rusa mana addini da su. In kuma yadda wasu ke faɗa babu a cikin hadisan nan daga ni ne, to ina shaida duk duniya tuba na magaggauci da farko Ubangiji subhanahu wata'ala kafin kowa, da neman afuwar Ubangiji da neman gafararsa idan har daga ni ne. Ba ni da wata mafita duniya ta da lahira illa neman gafarar Allah, domin babu abin da ya kai ya manzan Allah a gonsa sadda ya danke ka kan annabi, ba mai kwataka domin annabi ne mai kwataka, kuma ya zama kan annabi aka danke ka. Idan daga ni ne yau duk duniya ta ji waɗannan maganganu, to lallai ina gaggauta janye su da tuba a kansu. In kuma a littafai suke, mu taru mu yaƙi, mu fitar da addini daga cikin wannan yanayi na waɗannan musiba ta hadisan ƙarairayi, mu tsabtace annabin mu sallallahu alaihi wasallam yadda Allah ya tsabtace shi. Wannan shine takaitaccen saƙona ga dukkan al'ummar musulmi, tare da kyakkyawan fata na Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kalmar mu, ya gusar da gaba da ƙiyya a tsakaninmu, ya ba mu ikon tashi tukuru mu yi wannan addini aikin da ya wajaba a yi masa a wannan lokaci wanda shi ya fi bukata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.